Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa cikin wannan bidiyo mai albarka. Akwai wanda sun turo min da message tambayoyi kala-kala akan taya za a yi na iya hada omega na da metamask. To abubuwa dai mutane suna ta min tambaya taya za a yi. Maganan gaskiya akai omega ba a fara yin withdraw din coins a ciki ba. Amma yanzu an ba da damar da za ka iya zuwa kai linkin metamask ɗinka da omega, sanda daga zaran sun ba da notification on 22 of this month suna magana akan za a ba wa kowa damar da zai je withdraw. To a halin yanzu dai za ka iya yin connecting da trust wallet ko kuma metamask. Kai tsaye mu je mu fara bidiyon don ku ga yadda abun zai kasance. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuska ta omega. Idan har kana so ka hada, daga farko zaka taba nan gurin inda aka rubuta ritmo, zaka taba shi. Idan ka taba zaka zo ka taba wannan home page din kamar haka. Daga zaran ka taba zai tafi da kai wata website nasu. Daga nan gurin za ku ga in ka taba wannan home page din, daga nan zai kawo ka nan gurin. A nan za ka ga kwana 4, awa 2 da minti 32 abin da ya rage a fara yin withdraw kenan. Sannan kai in kana so kai connecting za ka taba nan gurin ne, ka taba shi haka zai nuna ma white paper, sai ka taba white paper. Ku lura da kyau ku ga abin da zan taba nan gurin. Za ka dan yi kasa ne, ka dan yi kasa. Kun ga gurin da aka rubuta how can I nan gurin, wannan gurin shi za ku taba. Idan kun taba shi zai nuna muku fuska kamar haka. Ina zuwa, so na dan samu matsala. Kamar yanzu idan kun taba shi haka, gashi nan zai nuna muku wannan wallet address din, shi za ku yi copy dinsa. Za ku danne shi kamar haka, sai ku danna copy link. To daga zaran ka copy wannan link din, abu na farko da za ka yi kenan shine za ka tafi cikin trust wallet ko kuma metamask ɗinka da kake amfani da shi. To mu gaskiya ta metamask za mu yi amfani da shi saboda ya fi sauki. Kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin wato application ɗinmu na metamask. Kowa ya san yadda za a yi rijista, ya san kowa na san ya san yadda ake amfani da wannan wallet ɗin. To kai idan ka shigo, in kana da amfani da account na ko, to ba zai yiwu ka yi adin ɗin omegan ka a wannan account ɗin ba. Idan kana so ka ƙara yin wani account a cikin wannan, za ka zo ka taɓa nan gurin, iya saman nan gurin shi za ka taɓa. In ka taɓa shi kaga daga nan kusa za ka ga create account, sai ka danna create account. za ka bar shi kana danna create account zai nuna maka account ɗin. To ni na riga da na yi creating, har na yi adin ɗin metamask, wannan omega na aka yi. To don haka za ka taɓa kai haka. In ka taɓa kan shi kaga yanzu ya da account 2 ba, ya da account 2. To in kana so kai importing, sai ka danna nan gurin import my token. To idan ka danna import my token kamar haka, zaka gani ina wallet address, wannan address din da muka kofo din shi zaka zo kai fasting a nan gurin. Ka sani akwai abun da zaka rage a kai daga gurin okay. Yau kun ga nan gurin, daga gurin da ya fara da kaman 0x, to abun da yayi baya shi zaka cire. Kaga yanzu idan ka cire shi ya zama iya wallet address din kenan. To daga farko in ka saka shi haka, kuna gani yanzu kun saka shi ba, to zaka iya fita daga nan gurin ba tare da ka saka komai a gurin ba, sai kai baya. Daga saman nan gurin za ku ga inda aka rubuta ko, sai ku taba. Ku watakila zai iya nuna muku ethereum ne. To idan ka taba, ka tabbata ka sa shi a BNB smart chain, shine zai baka damar da zaka dauko omega ka saka shi a ciki. To kai tsaye mu danna BNB smart chain. Watakila kai ba zai nuna ma ba, sai ka danna art network, sai ka taba. Dole dai in ka shiga gurin, in ka kalli BNB smart chain, to shi kawai ake bukata ka dauko a gurin. Sai mu taba kan shi kamar haka. Yanzu idan mun taba kan shi ya dawo kamar haka, kun ga account din ya dawo. Sai ka taba kan shi haka. Kamar yanzu misali in ka taba kan shi, kaga ga receive, ga buy, ga send, ga swap. To za mu yi baya, mu ba shi muke so ba. Sai ka zo ka rubuta import token din nan inda ba gani ba, sai ka danna shi. Idan ka danna shi kamar haka, zai baka damar da zaka yi searching. To sai ka danna custom token din nan gurin, shi za ka taba. Idan ka taba wannan wallet address din da ka kwafo din, sai ka zo kai fasting. In kai fasting ɗinta ka tabbata za ka rage ta.
saboda daga gurin 0x nan ne yin baya zaka cire. Sai ka zo symbol a nan gurin capital letter O capital letter ake rubuta OMG. Ka gani decimal din ya hau, decimal wannan din su talking decimal din gashi nan 18 ne dama. In ka ga bai nuna ma haka ba kai ka rubuta 18 din, haka ake. Sai kai import, kana yin import sai ka danna import, kuna gani ba? To yanzu kun gani kai tsaye gashi nan omega mu ya dawo nan gurin, omega ya hauro. Kun ga yanda ne ba, haka omega ya dawo. Sai ka taba kanshi zaka gani an nuna maka ga receive. In ka danna receive, ka gani gashi nan inda zaka je kai copy din. Sannan idan an bada withdraw, insha Allah zan nuna mana yanda zamu yi withdraw. Wannan na nuna mana hanya ce da zaka yi haɗin omega ɗinka da kuma metamask ɗinka. Sannan idan kana so ka koma account ɗinka na ko kuma sai ka ƙara taɓa saman nan gashi nan account ɗinka 1 sai ka danna shi haka. Daga zaran ka danna shi zai bar wannan account ɗin zai koma ɗayan wannan account ɗin naka. Misali kamar yanzu gashi haka. Bayan ka danna account ɗinka number 1 ya dawo, zaka taɓa can sama inda aka rubuta ko ɗin nan. To sai ka zo in kana so ka ga omegan ka sai ka danna nan BNB Smart Chain. To shine zaka ga omegan ka ya koma. Sannan ka sani ba zai yiwu ka hada ko account da wannan ba, dole sai ka ƙara creating din account kamar yadda na nuna muku daga farko. Nagode da kallon wannan bidiyo da kai, ina fatan kuma za ku amfana. Nagode.